Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da warhaka. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan fejin namu mai suna New Life UAUTV. Yau za mu koya muku yadda za ku samu kuɗi a online kyauta. Very simple, kyauta. Sabida a gaskiyar lamari na jima ban ga website mai biyan kuɗi quickly irin wannan website ɗin ba. Website kuma very simple. Da haka ku yi subscribe ɗin channel ɗinmu New Life UAUTV ko kuma ku neme mu a Facebook ko a Instagram. Mun gode. Da farko ka shigo cikin Google ɗinka, wato Chrome ɗinka, ka shigo ka rubuta shoti.st sai ka zo ga kunga ga website din nan gashi nan, sai mu shiga. Kunga gashi nan mun shigo cikin website din kun ga yadda website din yake. Website din kamar yadda kowane kallon website din iya da join, iya da login. Akwai inda idan kana buƙatar ka yi register ma kai sabo ne za ka yi register, idan kuma kai da already kana da account za ka yi login. To shi ma wannan kamar sauran website shi ma haka yake. Da haka yanzu kai tsaye sai mu zo gurin join. Kun ga ya kawo mu gurin da za mu join. Yanzu kai tsaye sai mu sa email ɗinmu. Yanzu wani example sai in sa bara in sa wannan. Kun ga nasa again, ƙara maimaitawa sai yanzu in sa password ɗina. Kuga wannan I am not robot ɗin nan dole sai ka yi clicking ɗin. Kun gan shi gashi nan. Idan kuka danna I am not robot nan zai kawo haka. To sai ku ciki traffic light. Yanzu ina traffic light shine already kamar wannan da wannan. Kun ga ko su muka cike ma shikenan sai mu je next. Yanzu ya ce mu cike bosses sai mu canza wannan again. Ko mu danna trace biyu. Kun yanzu sai mu yi verify. Yanzu already mun yi verify. Yanzu sai mu danna register. Yanzu bara mu ga. Kun ga yanzu already mun yi register.
yanzu kun ga sai mu zo nan gurin, gashi nan gurin, gashi nan bara nuna muku da alamar biro na. Kun ga nan gurin, gashi nan sai ka sa link ɗinka. Shi ya kasance ko Facebook ko kuma YouTube ɗinka za ka isa gurin, sai ka danna. Yanzu kuma misali ni already na yo kilinkin ɗin abin da nake so in sa a gurin, kuma yanzu na ɗora, sai in danna shorter. Kun ga sai in yi copy. To yanzu wani kofin da na yi, kun yanzu na yi kwafa. To yanzu duk wanda na turawa, in dai mutum ya shiga ya kilikin din wanda abu, to za su biya ni. Zan iya tara kuɗi tun daga kan $1, $2, $3, har $100, kai har $1000 zan iya tarawa a one time. Kar ka sake a baka labari, kai gaggawa ka yi rijista da wannan pejin domin har ka ta samun kuɗi. Kun ga yanzu already yanzu ni zan turawa mutane, duk wanda yake kilikin din wannan abun zan samu kuɗi. Da haka mun gode, ku yi subscribing din channel ɗinmu wato New Life UAE TV, ku neme mu a Facebook ko a Instagram.